الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وما سيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الله تعالى يقدر زام دورا إلى القوانا أجيا هرين زمنا تكن سورة السجدة زام تاشأكن آية تأشرين إن الله مجرمات لكي تشيوا وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. مسألة على شيء أما وعد سكي إيماني سكا إيكي نغري توسنا دوا توعينين الجنة ودا إتشي مكومانس sa'annan amsu wato ainihin shiri na liyafa saboda abin da suka sanci suna aikatawa da alkhairi a duniya. To sai Allah ta'ala yace mana a wannan aya wa ammal ladina fasaqu amma wa'ida suka yi fasikanci fa ma'awahum annar su kuma koman su wato ita ce wutan jahannama. Kullama aradu an yakhruju minna duk lokacin da suka yi yunkuri na su fita daga wutan saboda azabanta duk kokarin da zasu yi na fita duk hikima da zasu yi saboda su fita daga wannan wutan an ya kurju minha su fita daga wannan wutan wa idu fiha sai a maida su cikin ta za a maida su wato ba za su iya fita ba domin wutan jahannama duk wanda ya shige ta da kafirci irin tasu to ba zai shiga ba zai fita ba har abada. Amma saboda zafinta da bala'i kala-kala na azaba a cikinta dole wanda ke cikinta yi yunkurin ko zai iya fita. To shi sa duk lokacin da suka yi yunkura suka yi wato ainihin kokari to sai a sake maida su inji Allah tabaraka wa ta'ala ku idu fiha Allah ta'ala ya tsare mu sai a maida su cikinta wa kila lahum sai a ce da su zuku azaban nar ku dandan azaban wuta ودن عذاب موتا الذي كنتم به تكذبون wacce kuka kasance tuntuni a duniya kuna karetawa wannan karyan da kuke cewa za a yi alkiyama ba za a yi hisabi ba to ga ta hakika kuna cikin ta to ku dandana wannan azabin ba fita ba sauki kullama najjal juluduhum badalnahum juludan ghayraha lizuqul azab duk lokacin da fatan jikinsu ya kone sai a maimaita musu sabon fata a saka mu ya musu sabon fata saboda me saboda ba mutu a cikin wannan mutu saboda kuma su dandane wannan azaban to kaga karyata wannan tsayuwar babban fasikanci ne fasikancin da shi irinsa ne ake cewa fasikanci na aqida fasikanci na shirka mai irin wannan tunanin mai irin wannan aqida to zai dawo mu a wutan jahannama saboda ka babu fita har abada Allah ta'ala ya tsare mu. Continuation of Ramadan tafsir from the Muslim Community Center Juma Mosque Wuse the Three Abuja. Yesterday we have read where Allah subhanahu wa ta'ala mentioned that the believers and the non-believers can never be the same, they can never be equal as of those who believe as of those who do righteous deed, their abode will be paradise where they will remain for eternity. That now Allah the Most High is mentioning the recompense of their counterpart, meaning the disbelievers. He says, "Wa amma alladhina fasaqu," as of those who transgressed, who refused to obey Allah subhanahu wa ta'ala, fama awahum an-nar, their abode is hellfire. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Because of the
severity of the punishment of the hellfire, the inmates of the hellfire will be making effort to see whether they will get out of that punishment. However, it won't be possible for them whenever they intend or they make effort in order to come out of the hellfire, u'idu fiha, they will be taken back inside the fire. وَقِيلَ لَهُمْ, and it will be said unto them, ذُوكُوا عَذَابَ النَّارِ الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ, you should test the punishment of the fire which you used to belie, which you used to deny that it was not going to happen forever. So from the verse, Allah the Most High mentioned fisk, that is transgression, and the recompense of it as hellfire, because to scholars, fisk is of different categories. This transgression is the highest one, which is shirk. So they committed fisk of shirk, therefore their abode is hellfire, just as it has been mentioned in the verse. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدَنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Lallai babu shakka zamu dandana musu na daga azaba wato ainihin na kurkusa ko kuma azaba wanda yafi kaskanci wato da kadan karami kina azaban shi ma daraja daraja ne, akwai babban azaba akwai karamin sa. To wannan al'adina malamai sun fara shi da na kurkusa, sun fassara shi da karami, sun fassara shi da wato mafi kaskanci mafi karanci. To idan mutum ya bibi littafin masu tafsiri zai samu wato ainihin irin misalai da suka buga na azabul adna. Wasu ka ce girgizan kasa da Allah ta'ala zai wa kafirai, wadda wannan zai sa wasu su ko sa musulunta. Wasu ka ce cututtuka, wasu ka ce fari, wasu ka ce azaba na duniya wanda za a yi musu. Wannan shi ne azabul adna. Wasu kuma suna ganin yakin da aka yi lokacin Badr da aka kashe manya-manyan kafiran Makka wadda ba su zata ba, wannan shi ne azabul adna. Duk da akwai masu ra'ayin cewa azabul adna shi ne azaban kabari, domin shi ma azaba ne mai raɗaɗi amma bai kai azaban wato ainihin wutan jahannama ba. Shi yasa duk da tsanani na azaba na kabari, domin an nuna wa kafiri gidansa a wutan jahannama, zai dinga cewa a kabari duk da yana cin azaba, rabbi la taqimu sa'a, ya ubangiji na karkatsai da alkiyama. Gashi dai a cikin kabari yana cikin azaba da kunamu da macizai da hakarkarinsa, an ɗora ɗaya kan ɗaya, an matsa kabarin gabaki ɗaya, an turo mashi wani halitta mai muni mai wari wanda shi ne aikinsa. Amma duk da haka yana cewa rabbi la taqimu sa'a, ya ubangiji karkatsai da alkiyama, domin an nuna mashi gidansa a cikin jahannama. Wasu malamai suka ce azaban kabari ne. Duk da idan ka dubi duka wa'annan ma'anonin, za ka ga cewa ya fi ɗaukan ma'anan azabar duniya. Azaba na fari, azaba na cututtuka, azaba na talauci, azaba na girgizan ƙasa, azaba wadda ake a duniya. Domin mai ƙarshen ayan Allah ta'ala ya ce duna al'azabul akbar, kafin ya zanto an zo a musu azaba mafi girma, ko kuma wannan azaban bai kai azaba mafi girma ba, shine azaban jahannama wannan. Sai Allah ta'ala ce la'allahum yarji'una, ko sa dawo su bar wa'annan miyagun ayyukan da suke yi. Idan aka bari ne aba maganar dawowa, amma idan azaban duniya ne na girgizan ƙasa ko na fari ko na cuta ko na wani abu, to wannan ke iya sa su dawo su musulunta.
ala ayi ta halin yana daukar dukkan ma'anoni da malamai su kawo cewa azaba ne mafi kaskanci kafin a zo azaba mafi girma shine azaban gutan jahannama Allah ya raba mu da kowani daga cikin su Allah continues saying that we will certainly test them of the punishment, the nearer punishment, or the smaller punishment, dun al-azab al-akbari, before the greater or the greatest one that is going to be in the hellfire, la'allahum yarji'un, perhaps that will make them to have a U-turn. They will return in repentance to Allah subhanahu wa ta'ala and do righteous deed, contrary to what they have been doing. So azab al-adna, scholars mention so many views on what does azab al-adna mean. Scholars say that it is the punishment of this world that Allah subhanahu wa ta'ala inflicts on the sinners to enable them to have everything so that they go back to Allah subhanahu wa ta'ala. These include earthquake, it includes deadly diseases, it includes other calamities that befall them or strike them in order to create some lessons in them so that they will think twice, then they repent to Allah the Most High before it is late for them. Some scholars said Azab al-Adna refer to the Azab al-Qabr, the punishment in the grave. However, all are punishment because even the punishment in the grave is smaller compared to the one in the hellfire when the sinners are condemned inside it. So this punishment both can be applicable. However, since Allah says la'allahum yarji'un, perhaps or perchance they will return, then it refers to the punishment in this world which will make them to take lessons and then come back to Allah subhanahu wa ta'ala in repentance and beautify their deed contrary to the evil ones they have been committing. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا وَايَبْ زَالِنْشِ وَايَبْ بَنْغَ الزَّالِمِي أَتْكِنْ أَزَّالَمَنْ شِيَبْ كُوَ زَالِنْشِ وَانِينِ وَنَّا وَايَبْ وَنْدَا idan an tunatar da shi wato ayoyin ubangiji ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala sai ya zamanto ya juya baya ya yi girman kai ya ki yadda ya bujire ya bar wa'annan ayoyin waye fi shi zalunci kamar ka ce ne mafi zaluncin azzalumai wadda aka tuna mashi Allah da ayoyin Allah yake shi bai yadda ba kamar kace shine mafi zalunci duk da mun azlamu sun zo da yawa a cikin Qur'ani mai girma mun azlamu mimman mana masajidallahi an yuskara fiha smu wasa fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin Allah ta'ala ce wa yafi zalunci akan wanda ya hana mutane shiga masallaci ko masallatan Allah ta'ala kamar kace mafi zaluncin azzalumai shine ba wanda zai hana bayin Allah zuwa masallatayin Allah tabaraka wa ta'ala to shi sa umman azlamu yazo da dama daban-daban to a kowanne a fagen shi shi yafi zalunci wannan shi yafi kowanne irin azzalumi zalunci a bangaren kin bin dokoki da bin ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala saboda shi an tuna da shi an tunatar mishi da ayoyin Allah ya bujire sun ma'arara sa'annan ya bujire ya juya baya ya karkada kunnuwa ya ce shi bai yadda ba to wannan azzalumi ne ko babban azzalumi ko babban mai zalunci shi ya fi zalunci sun ma'arara anna sa'annan ya bujire daga wannan ayoyin ya kewaye wannan ayoyin ya kyamace su ya kuma kafirce musu bai yadda da su ba shi yasa anan Imam Tabari yace wa ayyun nasu azlam li nafsihi mimman wa'azahu Allahu bi hujajin
ay bi kitabillah thumma ara an dhalika kullu falam yata'iz ay babu wanda ya kai wannan mutumin zalunci inji ba mu tsabari abinda ake nufi wanda ya zalunci kansa wanda aka wa wa'azi da hujjoji masu ƙarfi kuma ina hujjojin suna cikin littafin Allah sa'annan ya bujire daga dukkanin abin da aka yi mishi yake wannan wa'azin da aka bi wa'azi tuba to wannan shine mafi zalunci masu zalunci sai Allah ta'ala ce inna minal mujrimina muntaqimun lalle mu masu damkan masu laifi ne masu kan masu laifi ne masu hukunta masu laifi ne masu azabtar da masu laifi ne intiqam shine a kawo mutum bisa wani abu da yi a danke shi a cafko shi saboda ya yi wani barna ya yi wani laifi to Allah ta'ala ya ce a gaya wa masu laifi shi mai cafko su ne mai kamo su ne to ina za su je ai dan adam ne idan kawo laifi za ka gudu in ka kwashi kudin Najeriya ka gudu Dubai ka gudu America ka gudu Birtaniya kudin mai kana ministan mai ka da ciki da kudi ka gudu ka ce baka da lafiya ka zauna a can Allah ya sa ka warke ka dawo to amma shi Allah babu inda za ka gudu shi kan sai dai ka ce masu gudu su gudu amma kamammu ne dan adam ne kake iya tsallakewa a ta neman ka amma shi Allah duk inda za ka je yana nan yana jiran ka sa kada mutum ya yadda wani abu ya hada shi da Allah tabaraka wa ta'ala bai tuba domin babu wani wanda zai iya kare ka ba inda za ka je kana nan inda Allah tabaraka wa ta'ala yake sai kai ce inna minal mujrimina muntaqimun mu inji Allah ta'ala masu damko mai laifi ne ko ina ya shiga Allah ya sa mu cika da imani Allah the Most High says, who is more unjust among all the forms, all forms of injustice you can think about, or among all the oppressors in this world you can think about, their leader and the worst among them is Man Dhikira bi Ayat Rabbihi, he who is reminded with the verses of his Lord Allah subhanahu wa ta'ala, thumma a'rad anha, and then he turned away from them. The believers, when they are reminded with the verses of Allah, it increases them in iman, they even fall prostrate. But this one stood in the contrary, in contrary to those, when they are reminded with the verses of Allah, they turn away. Allah is warning you, don't do this, you will not heed. Allah is calling your attention to do this, he will not do. So this, if you are going to count, those who commit act of injustice in this world, this is their leader. The worst among them is he who is reminded with the verses of Allah, but he turns away from them. What form of zulm? He wronged himself. He wronged himself because he is committing things that will lead himself to be condemned inside hellfire. Inna minal mujrimina muntaqimun. Allah says, we from the mujrimun, from the criminals, muntakimun, are avengers. Meaning Allah will take revenge on whoever commit crime of turning away or turning his back from the verses of Allah the Most High whenever he was reminded. So that is why human beings should think twice and do good, because there is nowhere one can go to save himself or to be free from the punishment of Allah the Most High. If you commit one form of crime or the other against Nigeria as a nation, for example, then one may sneak to either America or Dubai or any other place there and take asylum. However, as far as Allah is concerned, nowhere can a servant go and then be saved from the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah will take revenge from the criminals in accordance to their level of crime.
وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ حَقِيقَةً مَا أَنَّ النَّبِيَّ مُوسَى عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ لِلْتَابِ دُكَّانَ مَعْلُمَاتِ التَّفْسِيرِ سُنْ إِجْمَاعِي أَكَانَ شِوَالِ لِتَابِنْ دَكَ بَا النَّبِيُّ مُوسَى شِنِي التَّوْرَا wanda yake akwai shari'a a ciki Allah tabaaraka wa ta'ala sabarwa annabi Musa wannan litafi a kawai da ya sokar da alqur'ani ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma at-taura yana cikin dokoki na bani isra'ila kuma Allah ta'ala ya rubuta musu a ciki dokokin da ya kamata su bi shi yasa shari'ar kowanne annabi ya bambanta da wani annabi amma aqida kowanne annabi iri ɗaya ne da kowanne annabi shine kadai ta Allah tabaaraka wa ta'ala a cikin halitta da yi da kuma kadai ta shi a cikin bauta duk ɗaya ne babu wani bambanci amma dokoki yi da bari na kowanne annabi yakan bambanta wasu lokuta da wani annabi shi sa mu ake ce ma dokokin annabi Musa da annabi Isa da annabi Dawud da sauran annabawa shar'u man qablana shar'u inda suke na al'umma da suke wace mu kowace al'umma an dora ta akan dokoki tana da manhaj dinta tana da manhaji tana da shar'a amma aqida iri ɗaya ne ba bambanci to shi annabi Musa an bashi ne at-taura annabi Musa an bashi injila Nabi Dawud an bashi Zabura. Walqad atayna Musa al-kitaba haqiqan ba annabi Musa al-kitabi fala takun fi miratin min liqa'ihi. To karka zanto cikin shakka wajen saduwa da shi. Fala takun fi miratin ana magana ne da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karka zanto cikin shakka da zaka sadu da shi. Shi sa idan ka rubu wannan aya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sadda Annabi Musa. So sadu. Farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sadda dukkan annabawa. Lokacin Allah ta'ala ya yi mishi wato ainin Isra da Mi'raj. Isra shine tafiyar da kanin Makka zuwa Baitul Maqdis. Tare da Jibril alaihi salatu wasallam suka tafi. Da suka je masallacin Qudus wanda sallah a ciki yana darajar sallah 500 in kai sallah a ciki ya fi sallah da kai Abuja kwatankwacin 500 kenan sai ka yi kwana 100 kana sallah a Najeriya kafin ka samu wanda ya yi sallah ɗaya a Qudus idan mutum ya je sallah ɗaya a wajen sai ka yi kwana 100 a Abuja kana sallah sa'an nan ladan kai kamo na shi sallah ɗaya kowane sallah ɗaya a can 500 ne to Allah ta'ala ya tara annaba ga baki ɗaya kaf lokacin da aka ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka aka kawo shi Qudus duk wani annabi an tare shi ya zo yayi sahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar raka'a tare da su shine limam sallallahu alaihi wasallam shi zo a ƙarshe amma shine shugaban annaba ga baki ɗaya to bayan wannan saduwar da ya da su daga baya ya sadda annabi Musa alayhi salatu wassalam lokacin da suka wuce da Jibril alayhi salatu wassalam suka je karbo ya raka shi don ya karbo sallah shi karan kansa mai rakiyar an kai wani waje da ya ce wa annabi Musa sallallahu alaihi wasallam ban taɓa wuce nan ba haka mai rakiya zai tsaya amma shi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da yake shi ne shugaban duk wani ɗan adam gabaki ɗaya kaf da jinnu ba taɓa yin kamar sa ba saka da aka bi wajen ya ce nan ban taɓa wuce nan ba sai ya ce ba tafiya wa kana qaba qausaini aw adna shi yasa malamai suka samu sabani akan wannan shin annabi san ya ga Allah ko bai gan shi ba wasu tun magabata cikin sahabbai suka ce annabi Muhammad sai san ya ga Allah daga cikin su akwai Abdullahi ibn Abbas ita kuma Aisha radiyallahu anha ta ce nurun Allah ya rawo haske ne bai gan shi ba radiyallahu anha
to amma dai jibril bai wuce wannan wajen ba annabi san ya wuce wannan wajen ne ji aka bayi sallah wannan sallah da muke ba abun wasa bane ko da wasa duk abin da aka mai sabon wahayi aka mishi azumi wahayi aka mishi zakka wahayi aka mishi hatta aikin hajji wahayi aka mishi amma sallah zuwa yi da kansa ya karbo ta aka ce an bayi sallah 50 zo mu dinga yin sallah 50 kowane yini da yanzu soma tafsirin nan da yanzu an yi sahu an yi sallah dan yanzu soma tafsirin nan a yi minti 30 to da yanzu an yi sallah da 50 aka bayar da duk minti 24 sai an yi sallah bacci ma an kai sai kai sallah dan ba fa yini bake da inda yini ne duk minti 15 sai kai sallah ta yi da yanzu mun yi sallah biyu kaga tafsirin da ba zai yi barkewa yi duk minti 10 wani ba alwalansa ta kare sai ya ja sake alwala da ba zuwa gona ba kenan Allah da ikonsa annabi ya karɓo 50 ɗin na ya taho da su sai da ya zo wajen annabi Musa alayhi salatu wasalam ya ce da shi 50 aka baka ya ce koma ka ce ma Allah ba za su iya saboda annabi Musa ya gwagwar ma ya ga fir'auna fir'auna ma ya gan shi kuma Allah ta'ala ya ɗora annabi Musa akan fir'auna kuma ba ƙaramin mutum ba ne za a tura wa fir'auna fir'auna ta kadari ne to saka Musa alayhi salatu wasalam ba ƙaramin jarumi ba ne cikin annabawa ya ce koma ka gaya ma Allah ba za ka iya ba ka san shi saboda jaruntaka annabi Musa cewa yana so ya ga Allah rabbi arini anzuru ilayka qala lan tarani walakin anzuru ila jabali in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra musa sayqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayk saboda girma na annabi Musa da jarantaka yace yana so ya ga Allah amma bai ga Allah ba babu sabani cha duk wani annabi da ka sani bai ga Allah ba daman sabani yana kan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne a wannan tafiyan da yana سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. النبي محمد صلى الله عليه وسلم ده يجي أنشي بدام يا با سيكوما يجي والله بدام يا با سأكره جبير سورة 40 جبير يسا كده وده النبي موسى النبي موسى يجي كوما بدام يا با يسا كوما أكره جبير زمان 40 يسا كده وده يجي بدام يا با كوما ya gaya ma Allah Allah ya rage biyar ya saki cewa koma ya koma aka rage saura 30 ya saki cewa koma ya koma saura 25 aka ce koma ya koma saura 20 annabi Musa yake muke mu ba ya saki cewa ba za a iya ba ya saki koma aka rage saura 15 ya saki koma aka rage saura 10 ya saki rage saura 5 annabi Musa yake ba za su iya ba kaga da ya koma na ta yanzu so kwaya biyu wala da asuba da ashe annabi sallallahu alaihi wasallam yaji kunya yace ya koma sau tara yace ai da kunya saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta bayin mai kunya kamar sa ba aka ce kunyan sa ya fi mace budurwa wanda ba ta san namiji ba wajen kunya yace ai ba zan iya komawa ba sai ta fada guda biyar to saboda wannan kunyan da rashin komawa Allah ta'ala ce to je ka biyar ne amma ladan su za a basu kisa duk sallah daya in kai asuba ladan sallah goma za a rubuta ba cewa kai sallah goma shi yasa aljanna babu al'umma za ta kawo mu idan mun tsayu a sallah goma goma za a dinga ba wane mutum to ga ramadan kuma za a baka lailatul qadri ladan shekara 84 haka komai ake rubon ya mana saka wannan biyar din 50 ne shi yasa kana mutum ya zo sallah yayi wasa kar ka tuna wani abu na duniya ka fuskanci Allah ga dangaren dan sallah goma kake a lokaci daya azhar goma la'asar goma magriba goma isha goma in kai isha za a rubuta ma lada sallah 50 to shi yasa Allah ta'ala ya ce wa annabi Muhammad kar kai ko kwanton saduwa da shi ah da bisa da shi ba mun shiga uku shi yasa fala ta ku fi mirati millika kar kai ku kwanto lak sa da shi shi yasa aglabiya wannan sura makkiya ce
akwai babban zaton cewa wannan suran ta riga suratul Isra'i wal Mi'raj, duk da ba dogon bincike muka yi ba, amma wannan ayan na nuna cewa an saukar da wannan suran kafin a saukar da suratul Isra'i, domin wannan ke tabbatar da cewa bayan an saukar da wannan gashi ya je Isra'i Mi'raj ya ga Annabi Musa alayhi salatu wasalam, dama an ce kare kokonta za su sadon kuma ta yi ma'ana daman Allah ya yi ne ramanin ragwame sai sanya sanadiyya Annabi Musa alayhi salatu wasalam. Allah ƙara mashi rahama cikin alƙawarinsa, waja'alnahu hudan li bani Isra'il, sai Allah ya koma kan bayaninsa na farko na cewa ya ba mu Annabi Musa littafi, sai sanya wannan littafin da aka ba Annabi Musa ya zanto shiriya ga bani Isra'il, ba mu ba, ba mu ba, mu abinda aka ce mu bi alƙur'ani mai girma, waja'alnahu hudan li bani Isra'il, domin da Allah ta'ala ce walaqad atayna Musa alkitaba, kamar ka ce walaqad atayna Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'il, sai Allah ta'ala ya sanya wannan littafin ya zamanto shiriya ne ga bani Isra'il. Shi sa ba a yadda ba bayan saukin alkur'ani mutum ya karanta wani littafi da niyyan bi babu shi, ko linjila ko attaura ko zabura, sai dai karanta don karantawa, amma don bi sai dai alkur'ani wanda aka saukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah the Most High said unto the Prophet sallallahu alaihi wasallam that we have certainly sent down al-kitaba, the book or the scripture to Musa alayhi salatu wasalam. Which scripture is that? Is Torah. That's the scripture sent by Allah the Most High to Prophet Musa alayhi salatu wasalam. Then Allah says, فَلَا تَكُمْ فِي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ, do not be in doubt, O Prophet of Allah, concerning meeting Musa alayhi salatu wasalam in the night of Isra and Mi'raj. All the messengers sent by Allah subhanahu wa ta'ala and the scriptures sent preach the same thing that the Quran is preaching, meaning the fundamentals are the same. Worship Allah subhanahu wa ta'ala and do not associate any partner unto him. However, the mode of worship may differ from one messenger to another. Our own mode of worship is stated by the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and that is what we are following. However, all the messengers we believe in them have been sent by Allah subhanahu wa ta'ala, and their scriptures coming from Allah the Most High, and their followers followed what is known as Tawheed, just as we are following. So do not be in doubt of meeting Musa alayhi salam in the night of Isra. As we have mentioned during our tafsir of Isra, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam embarked upon a special journey in order to be given a special act of worship, which is the prayer we observe 5 times a day. All other pillars of Islam, ranging from fasting, zakah, hajj, and so on, they were received by the Prophet sallallahu alaihi wasallam in form of revelation. Allah revealed verses, aqimus salah wa atu zakah, or kutiba alaykum siyam kama kutiba alladhina min qablikum. So from there, the Prophet ﷺ fasted and he taught us how to fast. However, because of the peculiar nature of Salat, Allah the Most High invited the Prophet ﷺ a special invitation for him to go where Allah subhanahu wa ta'ala is so that he collects prayers for us. That is why Allah the Most High made that journey possible for the Prophet ﷺ from Makkah to Bayt al-Maqdis. Bayt al-Maqdis now in Israel, the mosque in which if you observe a prayer there, it is equivalent to 500 prayers observed in your city. Like for example in Abuja, you spend 100 days observing prayer before it becomes equivalent to that of one prayer observed in Bayt al-Maqdis. So it is a mosque of great importance. So after going to Bayt al-Maqdis, Allah subhanahu wa ta'ala brought all the messengers of Allah,
including Musa and every one of them, the Prophet ﷺ led them in prayer. So he came last, but he is the leader of the first and the last generation. This is a special honor given to our messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then from there, the Prophet sallallahu alaihi wasallam started the second phase of the journey, which he was escorted by Angel Jibril alayhi salatu wasalam up to the point when Jibril alayhi salatu wasalam said that this is my limit. No creature has ever passed this limit. However, you can go ahead, he told the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Therefore, the Prophet sallallahu alaihi wasallam went ahead to meet Allah the Most High. That is why there is this opinions between scholars whether or not the Prophet sallallahu alaihi wasallam has seen Allah the Most High. Some companions of the Prophet, like Ibn Abbas, said that the Prophet sallallahu alaihi wasallam really have seen Allah the Most High, while Aisha radiallahu anha said no, the Prophet sallallahu alaihi wasallam did not see Allah. So during that invitation which Allah the Most High extended to Prophet sallallahu alaihi wasallam, he was given 50 prayers to come down and teach us 50 prayers that we should be observing prayers 50 times daily. 50 times, every 15 minutes, Muaddin will call for prayer. Whatever you are doing, you must suspend, perform ablution, come to the mosque and observe prayer. After another 15 minutes, another call for prayer. After another 15, continuously to the end of your life, you should be observing that. If you fail, you are in trouble. So when the Prophet ﷺ came down, he met Musa alayhi salatu wasalam. Allah said, "Fala takum fi miryatin min liqa'i," do not be in doubt of meeting Musa alayhi salatu wasalam. So the Prophet ﷺ was not in doubt, and now he met Musa alayhi salatu wasalam. And then Musa asked the Messenger sallallahu alaihi wasallam, "What was the message you are given to your followers?" Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam responded that, "I was given 50 prayers to come and extend this message to my followers." Musa alayhi salatu wasalam, having experienced the nature of human beings, because he confronted the most wicked human being ever on this earth, that was Fir'aun and the people of Fir'aun. Therefore, Musa had experience of the attitude and the behavior of human beings. So he told the Prophet sallallahu alaihi wasallam, "Go back to your Lord Allah subhanahu wa ta'ala and ask for concession. Let the number of prayers be reduced, because I know they won't be able to withstand that 50 prayers in a day." So the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam went and complained to Allah, so the prayers were slashed by 5. So go and tell them to be observing 45 prayers on a daily basis. He came to Musa. Musa asked him, say, they cannot be able to. Prophet sallallahu alaihi wasallam went back to the time when those prayers were reduced to 5 daily prayers. And even the 5 daily prayers, Musa told the Prophet sallallahu alaihi wasallam, still go back. Your people cannot be able to observe those 5 daily prayers. And you can see how the truth from Musa alayhi salatu wasalam. Only few are safeguarding these prayers. Some will pray subhi and they will not pray all other prayers. In one of our programs, somebody called, he said there's a person who only observed 2 prayers. Only observed subhi and isha prayers, and that is only in Ramadan. When it is Ramadan, he observed 2 prayers, subhi prayers and isha prayers. When Ramadan finished, only Friday prayers is observed. Only Friday prayers. Wal iyad billah. So even with these 5 daily prayers, Musa told the Prophet last night to go back. The Prophet said that he was feeling shy, he was so modest, he can't go back to Allah the Most High and ask for any other reduction. So Allah, in his infinite mercy, told the Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam that these 5 are equivalent to the 50 I have earlier ordained. Therefore, let them be observing 5 daily prayers. Each prayer observed is equivalent to 10 prayers.
So 5 times 10, 5 times 10, 50 prayers. So still the 50 prayers are there in terms of reward, not in terms of the physical activities of the prayer. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for being among the ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And we thank Allah subhanahu wa ta'ala for making it possible for the Prophet sallallahu alaihi wasallam to have this liqa meeting with Musa alayhi salatu wasalam. Only Allah knows we would have been something else. Every 15 minutes you must observe prayer. Only few, those whom Allah made it easy for them, can withstand that. So فَلَا تَكُمْ فِي مِرِيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ. Do not be in doubt concerning meeting with Musa alayhi salatu wasalam. So this indicates Allah knows better that this verse or this surah came before the Isra and Mi'raj, because Allah confirmed that the Prophet sallallahu alaihi wasallam will meet Musa alayhi salatu wasalam, and he met him during that special journey. وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلِ, and we made it, meaning the Torah, the scripture given to Musa alayhi salatu wasalam, هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلِ, as guidance to the children of Banu Israel. So those of them who read the Torah and they act accordingly, they were rightly guided, they were good Muslims, and they died as good Muslims, and they will be in paradise. وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلِ. So this Torah that was given to Prophet Musa alayhi salatu wasalam, it was meant for the Banu Israel alone. Let no Muslim be seen today reading Torah or reading Zabur and say that is his book of guidance. No, those scriptures were abrogated by the glorious Quran. Your scripture is the Quran, and your messenger whom you should copy is the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So if they call you Malam Zabura, you should suspend your Zabura and hold the Quran. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهَدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Sai muka sanya a cikinsu wato shugabanni, domin idan aka ce imam wato shugabanni, a imma shine jam'i na imam, shi sa shi liman idan an zo sallah a gaban ki sauran jama'a suna bayansa. Amma mu a musulunci daman imam shi jagora ne a masallaci, sa'annan ya kamata ya zanto jagora a siyasa, jagora a kasuwa, jagora a dukkan al'amura. Amma da Bature ya zo, sai aka raba masallaci da sauran lamura. Lokacin da Shehu Usman Dan Fodio ya tabbatar da shari'ar musulunci a wannan ƙasa ta mai albarka, ko kuma mafi yawan ƙasan, domin lokacin babu Najeriya, mafi girman ƙasar da Shehu ya yaƙa suka musulunta, suka bi shari'ar musulunci a arewacin ƙasar nan, da ƙasashen da ke kewaye da mu irin su Chadi, irin su Cameroon, duka an yi shari'ar musulunci na Shehu a wayannan ƙasashen da ke kewaye da mu. To lokacin liman shine sarki, shine kuma liman, kuma shine alkali, sai dai idan ya wakilta. Wayannan rawunan da ake gani na sarakunan mu, wato rawuna ne na shugabanni, ba na gargajiya ba, na addini. To da Bature ya zo, sai ya ce a liman ya koma masallaci kawai. Yau nan ne inda Allah ya za a bi Allah, amma an zo kasuwa a yi abin da aka dama. An zo banki abin da aka dama, saboda haka a nemo turanci a saka a wajen. To sai aka raba liman da aikinsa na gaskiya, aikinsa na gaba ɗaya. Amma imam shi ne jagora, shi ne shugaba a karantarwar addinin musulunci. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne liman a masallaci, kuma shi ne alkali, kuma shi ne zai bayanin tattalin arziki. Haka nan sai na Abubakar radiyallahu anhu ya yi, shi ne liman a masallaci, shi ne kuma zai bayani na kasuwa, kuma shi ne zai bayani a kotu. Haka nan sayyidina Umar radiyallahu anhu, haka nan sayyidina Usman radiyallahu anhu, haka nan sayyidina Aliyu, haka nan dukkan jagorori na addinin musulunci. Amma yanzu an raba Abu Bature, ya ce a bai da ba.
sallah kawai za a yi da liman amma an zo kasuwa kowa ya abin da ya ga dama to shi yasa aka samu matsaloli masu yawa to kuma shi liman shine a gaba ba a so ne zan da gabansa idan ana sallah shi yasa wasu malamai suna ganin duk wanda ya sallah a gaban liman bai da sallah dan kamar shine limamin kenan yawanci masallatunmu na juma'a muna ga mutane kawai kowa ya samu kafet ɗinsa kawai ya jefa kawai ya buga sallah to akwai matsala duk da akwai malaman da suka yi rangwame suka ce idan babu waje gaba ɗaya an buga duk inda ka zaga a baya babu to ana ganin idan mutum ya yi a gaba sallan ta yi wasu malamai gani suke in kai sallah a gaba duk abin da ya sa kai sallah a gaba ka da sallah sai dai ka koma gida ba sallah a ranar domin kana neman ka zama toli ban kenan ba a liman biyu a sallah ɗaya sai haka Allah ta'ala ya ce waje Allah minhum a'imma muka sanya a cikinsu shugabanni mai ayyukansu ya haduna bi amrina suna shirya da mutane zuwa ga al'amuranmu umarnin da muka bayar sun sani suna umurtar mutane halin da muka yi suna hana mutane ya haduna bi amrina suna shirya da mutane bisa al'amuranmu lamma sabaru yayin da wa'annan limaman suka yi wato ainihin haƙuri domin duk wanda aka ce liman ne to dole sai ya yi haƙuri dolensa ne ba zaɓi ba ne dole sai haƙuri saboda a bayansa akwai mai shekaru a bayansa akwai mai ƙuruciya a bayansa akwai mai imani a bayansa akwai mai satin takalma duka suna bayansa to mu'amalar da zai da su daban da zai da wannan daban da zai da wannan sai ya haƙuri lamma sabaru yayin da suka haƙuri sai muka ba kamar ka ce sun yi haƙuri ne muka ba su jagoranci sababbin haƙurinsu muka ɗora musu jagoranci duk jagoran da baya da haƙuri ba zai nasara ba sai ya haƙuri da mutanensa kamar yanzu da ake ciki a Najeriya dole jagoran Najeriya da gwamnoni da kwamishinoni da ministoci da shugaban ƙasa dole sai sun yi haƙuri domin wani abin zai zo kunnensu ba za su ji daɗinsa ba ko da gaskiya ne kuwa to ya za su yi sai su yi haƙuri Allah ta'ala ce waje Allah minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru kamar ka ce haƙurin da suka yi shi yasa aka gadar musu wannan matsayin na jagoranci da shugabanci su wane bani Isra'il wa kanu bi ayatina yuqinuna sun kuma kasance masu yaqini da ayoyinmu suna yadda sun gamsu da su shi yasa shi duk wanda zai jagoranci sai ya gamsu domin jagoranci da zai ne bisa yaqini ba bisa kokonto ba idan yana kokonto abin da yake yi to ba zai nasara ba zai yaqini cikakken yadda da gamsuwa duk abin da Allah ta'ala ce zai yi na azaba to ya yadda duk abin da Allah ta'ala ya alkawari zai yi na wato sa mutane cikin ni'ima na aljanna ya yadda misali kenan suna da yaqini suna da imani sun yadda da Allah suna dogaro a kansa Allah ya ƙara mana yaqini And Allah the Most High said, we made from among them a'immatan, leaders, yahduna bi amrina, guiding people to our command. Lamma sabaru, as they endure, as they were patient. A'imma is the plural of imam. Imam means a leader, someone who is in front. That is why everyone who comes to the mosque form row behind the imam, and the imam is always in front. That's why he is known as imam, and imma is the plural of a imam. That's why some scholars say that anybody who prays in front of an imam, his prayer is invalid because he is now serving as the imam of himself, not a follower of that imam he claimed to be following. So yahduna bi amrina, guiding people bi amrina to our command, lamma sabaru, as they were patient. Meaning, a leader is meant to guide. A leader is meant to be patient
with the diverse followers under him. Some are knowledgeable, some are ignorant, some are women, some are children, some are wicked, while some are obedient. So he has to know how to, what the mechanism he is to apply in order to lead all these diverse categories of people. Lama sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun, and they used to be certain in our verses, meaning the Banu Israel, who were made leaders, who were inviting people to the way of Allah the Most High. They were certain, they believed, they do not have any doubt, they submitted themselves totally to the verses of Allah the Most High. They have no doubt in any of such verses. This is the point, inshallah, we are going to stop, to continue tomorrow by the grace of Allah. To sauran hotuna na gaye ko na jin dadi ko na abinda ake cewa a tuna wadansu a ce ayin a ƙara tafsiri to bar aje ayi hoto an je wajen minista bar ayi hoto an je wajen wani director bar ayi hoto to su ƴan tsananin jacin malamin suka ce duk wannan hoton suna ciki dan ba wanda awa bane tunani a ba saka tunan mutum ba kai mai addu'a to kaga an ƙara nan yanzu muna da ra'ayi guda uku na da'awa ban da shi na tuna juna hadda shi na guma kakan wannan dawon ba sabani shine ake nufi waɗanda suka ce hadda na zane suka ce ai lokacin da manzo sun bai shiga ɗakin Aisha radhiyallahu anha ba babunki bane a wajen hoto ne wanda ke kan kyalle to shi a lokacin ba irin wannan kamaran bane da hannu ake saka hoton ina jin wasu mu ma sun girma su samu a zannan gado ana kaman hoton abin nan ko abin nan raƙumi ko doki wanda za a zana a kan da hannu to shi yana fidda inuwa da za ka taɓa shi za ka ga ya fi tufan tudu to in ya fi shi tudu ko zai fidda inuwa duk abin da ya ƙara da tudu zai fidda inuwa to suka ce dama mai inuwa ake nufi saboda wannan ma san da aka tsaga sannan manzo sun san ya shiga wannan ɗakin domin manzo sun ce gidajen da akwai karnuka da hotuna mala'ikun rahama ba sa shiga wannan gidan to su malaman zamani suka ce banda wannan domin wannan idan mutum ya duba ilimi na kimiyya na physics hoton kyamara da wanda ake ɗauka da irin wannan yana da abin da ake cewa madubi lens wa'annan maduban su suke kamo inuwa su nike shi har a zo a wanke shi a negative ko kuma a zo a ɗauka shi a wannan ko da a zo a yi shi shi wannan kama inuwa yake ba zana shi aka yi ba saka suka ce banda wannan akwai daga cikinsu akwai Imam Sabo ne a cikin tafsirin da ya yi na juz'i guda biyu na tafsir a ayatul ahkam ya wannan bayanan masu yawa ya zamanantar da abin ya ce banda su sai dai idan mutum ya yi hoton na haramun misali mutum ya yi hoto tsare ce ya nuna ko mace ba hijabi ta yi hoto tana ta yawo da shi ko kuma ai wannan hoton a zo a sa da maza da mata a manna a falo da mutum ya zo sai kyalle ido matan ka yana ta kallon ta sha kwalliya kuma yana falon ka kuma kai ka jawo dan ka manna hoton ta a ina suka ce in har an irin wannan hoton sai a sa shi a daga a boye shi can can maza a tara nasu daban mata a tara nasu daban idan mata suka zo a ba su na mata idan maza suka zo a ba su na mene na maza to dai magana ce mai yawa akan hoton nan illa ni abin da ke gani duk lokacin da mutum yake samun yanayin kar ya ɗauka shi ya fi domin kar a je can rigimar ta yawa a ce me yasa ka yi ba dawowa kaga in baka yi ba za a ce me yasa baka yi ba ko ba gane ba to amma an kai fa sai kai bayani sai duk wani abin da mutum zai dan tsallake na hoton ya tsallake kuma kar ya tsananta masu yi ina fata an gane dan yanzu zaka samu malamai manya-manya malamai bijimayen malamai yadda ana tayawa da hotonsu kuma da sanin su to kaga rigima ce ba karama ba idan an je can Allah dai gafarta mana amma dai na malam sai dai baya cikin Allah ya so na to a sunna an samu rango mai na kayan wasan yara kamar su bebi din da ake yi an samu rango mai a sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ga yara kanana
aka ce ban da su saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana tausayawa ga yara yaran gome aka abuwa nasu na yara shi ma an samu wanda ba hoton ba kaman itatuwa haka abu ba mai rai ba na dan adam to shi yafi sauki su wanda suke cewa ban da wannan suna da dalilan su masu karfi suka ce annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kallon abin nan madubi abinda wannan abu yake shine kama inuwa shi ma madubi kama inuwa yake har ma akwai addu'a da manzo sallallahu alaihi wasallam yake in ya kalli madubi dan yana kallon madubi baya so ya fitin jama'a ya mutsai yakan ce allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khulqi idan ido bi miro sai ce allah ka kyautata sura na wato ka kyautata halittata don manzo allah sallallahu alaihi wasallam ke kyawun mutum kyawun mutum ne idan ya duba sai gode ma Allah ce ka kyautata halitta na kuma kowannen mu'amalan kyakkyawa ne ba mu munafi ko ba gane ba to ko sai duba sai ce Allah ka kyautata halitta ta Allah ka kyautata wato dabi'a ta don zaka samu mutum kyakkyawa ne amma dabi'an sa ko da ke an ce fir'auna kan mummuna ne da ba Allah ya sa wani mutum Allah ta'ala gafarta mana so the question of a picture in Islam is a very wide area of discussion among the scholars owing to ahadith of the prophet sallallahu alaihi wasallam in that regard so many ahadith were reported from the prophet sallallahu alaihi wasallam on the issue of pictures and one of such is the saying of the prophet sallallahu alaihi wasallam that the worst people to serve the people to serve worst punishment on the day of qiyamah are those who are doing who are taking pictures or musawirin painting those who paint so painting is different from the camera pictures that is why there are differences in opinion between scholars of whether the present day picture which a camera is being used to capture a shade whether it is permissible or it is not permissible again it was reported that the prophet sallallahu alaihi wasallam refused to enter or directed that some images on the pillow of Aisha radhiyallahu anha be removed and be taken away from her bedroom because they form part of the picture that are forbidden and he mentioned that Allah the angels do not enter a house where there is pictures or there are pictures and there are dogs so owing to some of these ahadith scholars continue discussing and then making some eliminations what are those pictures that are not permissible and those that are permissible absolutely or by consensus all the scholars agree that tamathil statues idols are absolutely forbidden so you cannot bring a statue in your house or an idol and keep it saying that you are keeping it just for you to refresh or for you to just see no it's not permissible because it forms it is part of a shirk then the camera photograph some scholars especially those who discuss the issue extensively among the contemporary scholars include Sheikh As-Sabuni in his book or in his tafsir ayat al-akam with two volumes it's very good for us to refer to that book and then study and see detailed explanation on the issue of this picture